To fa Amurka ta buƙaci Iran da ta yadda da rashin nasara a wannan yakin da suke gwabzawa da ita. Muddin kuwa Iran ta ki amincewa da haka, to Amurkan za ta shiga da kai musu munanan hare-hare. Amma dai ta bangaren Iran, Abbas Arakci ya yi martanin cewa iya wannan tayin da Trump ya yi kawai ya isa ya nuna wa duniya wani bangare ne yake yin nasara. Sannan bangaren Isra'ila ma suna ganin in an dakatar da yakin yanzu haka to ba su samu abin da suke so ba. Saboda dama sun fara yakin ne akan su hana Iran mallakar makamin nukiliya da kuma makamai masu linzami su daina kera su. To amma dai a waɗannan sharuɗan da Trump ya ginda wa kasar Iran 15 din nan gaba ɗaya sun ce babu bayani mai gamsarwa game da nukiliyar Iran da kuma makamansu masu linzami. Saboda haka in ma Iran ta yadda da waɗannan sharuɗa 15 wanda Trump ya gindaya musu, to suna ganin waɗannan sharuɗa dai ba za su hana Iran din kera makamin nukiliya ba ko kuma su ci gaba da kera makamai masu linzami ba. Saboda haka a bayanin da suka fitar, Netanyahu ya ba da umarnin a ƙara zafafa hare-hare kan Iran saboda tsoron Trump na iya kawo ƙarshen yaƙi. To shin ku kuna ganin Trump ya fara tsorata da yaƙin, sannan kuma Amurka da Isra'ila su suke shin nasara ko Iran din ce take yin nasara a wannan yaƙin da suke gwabzawa a yanzu haka? Ku sa mana dai fahimtar ku a comment section.